manta da mai zawiya a shakka malam Uwais. Mun zo mu taya ku murna ne yan uwa yan gatan ma'aiki. Kungiyar gatan ma'aiki masu yabo kun shugaba ne, kakansu suna ta yin hidima a ma'aiki kaɗai ku gane. Lamarin su ai daban ne, wadansu fa annabi ne, jama'a ko dai ya ni in gaisa ka yan uwa masoya ka fati. Mun zo mu taya ku murna ne yan uwa yan gatan ma'aiki. Taro ya taro a kira na gatan ma'aiki, jairai ta yabo suke yi, kaɗan haba sadauki ɗan a wutan ku ne ban jairai na zo ku bani masauki a wurin gatan ma'aiki masu yabo ka sai da salati. Mun zo mu taya ku murna ne yan uwa yan gatan ma'aiki. Mai bege na Ahmadin dai ina sallama gare ku, ladabi da tarin biyayya gatan ma'aiki gare ku. Allah ya kare kusanci ga dukkan kungiyar ku, jama'an mu maza da 'yan mata kowa ya rike salati. Mun zo mu taya ku murna ne yan uwa yan gatan ma'aiki. Yau ma ga mu talage muna yabo na ma'aiki, mauludi gashi ake yi shi ya samu kai da taki, tafiya kuke yi da kwambo da raitocin sama aiki, mai girman da ba kamar sa da Amina daga Abdallah. Mun zo mu taya ku murna ne yan uwa yan gatan ma'aiki. Ya halin ya wasalin kungiyar gatan ma'aiki, a yabon nan ba ku kasala faɗar ku aka ma'aiki, group mai sama ta sunar ke aka ma'aiki, da ƙaunar gatan halitta shine abba gabadi. Mun zo mu taya ku murna ne yan uwa yan gatan ma'aiki. Yayyan halitta annabi ka san su a sanya banka, gatan farko da ƙarshe yarshe su yi ta ambatonka, su yawaita yi mahidima domin isar zaka, masoya da Muhammad mu dage da yin salati. Mun zo mu taya ku murna ne yan uwa yan gatan ma'aiki. Assalamu alaika annab salamata na zo na shira. Assalamu alaika abdu da ƙaunarka ake ta tsira. Assalamu alaika ahid da Abdallah abba gazara. Assalamu alaika nura da kai komai Allah ya tsara. Mun zo mu taya ku murna ne yan uwa yan gatan ma'aiki. Yan uwa mu gode Allah rabbi rahimu mai girma, da yayyo mu al'umar fiyayye abba azima. Babu abun da zai kai wannan sa'a da girma, mu so shi da haɗairu da Amina zuhuru mati. Mun zo mu taya ku murna ne yan uwa yan gatan ma'aiki. Maulidi gashi kun tsara Allahu ƙara kusanci, fatan mu rabi ya karba dan ƙadarin sa maceci. Alaka da mu da kufa mun kulla san babu kunci, kai wallahi muna ƙaunar ku tunda kun so da ma'aiki. Mun zo mu taya ku murna ne yan uwa yan gatan ma'aiki. Farin ciki yau ba misali shagalin mu aya masoya, group 'yan gatan ma'aiki roƙon mu jalla ya raya, lamarin aina ma'aiki ne ku shigo ko da babu gayya, gayyace su ko babu goro za su zo san ba sa datti. Mun zo mu taya ku murna ne yan uwa yan gatan ma'aiki. Na san kakin ka furta annabi Allah ga karba, dan tawaye Hassan Husaini jikokin ka daha babba, ka ɗauka ka wannan goro bai girma ya zama babba, a gida su ta yabonka majalisa har ma da titi. Mun zo mu taya ku murna ne yan uwa yan gatan ma'aiki. Ni ma ku ban na dana idan furta an betuka, shugaban 'yan gatan ma'aiki masoyin ɗaha mai makka, malam Shu'aibu Waisu Allahu ya dai biya ka, lamarin naku ai daban ne kai. Mun zo mu taya ku murna ne yan uwa yan gatan ma'aiki. Khairul anami mun zo tare 'yan gatan ka murna, shauƙin suke burge mu da ƙaunar ka suke ta murna, masu kyawun ma'amala ne ga haƙuri har da amana, wai ke san ba su yin shi a hidi mata ma'ai. Mun zo mu taya ku murna ne yan uwa yan gatan ma'aiki. Uwa mu bar ɓoyewa duk mu fito mu ta da fifi, mu cire duka kasala zuciya ta bar shi haufi, mu ta haɗe kawunan mu sha'iran daha nazifi, dan Allah da manzon nasa kar ku wace da magana. Mun zo mu taya ku murna ne
ne kyan uwa kyan gatan ma'aiki. Mun zo